karon farko, jarumar Kannywood Rahama Sadau za ta fito a cikin fim ɗin Bollywood. Fitacciyar jaruma a masana'antar shirya fina-finai ta Hausa wato Kannywood Rahama Sadau za ta fito a cikin fim ɗin Bollywood, wanda in hakan ta tabbata ita za ta samo mutum na farko a Kannywood, kai ba ma Kannywood kaɗai ba, a duka Najeriya ma ita ce za ta fara fitowa a cikin fina-finan India. Majiyarmu ta sanar da mu cewa a yanzu haka ana tattaunawa tsakanin Bollywood director Farko da kuma Rahama Sadau akan yadda za su yi aiki tare. Wannan labari ya ƙara ƙarfi ne tun bayan hango jaruma ta sa hoton director ɗin a status ɗinta na Instagram, inda shi ma ya saka status ɗin nata a nashi status ɗin, a inda ya ƙara da hoton zuciya. Kamar yadda kuke gani, Rahama Sadau ta ɗora hoton Farko kana ta rubuta sunansa, inda shi ma bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya ɗora sak abin da ɗora, sai dai shi ya ƙara da hoton zuciya. A baya-bayan nan ne aka ga jarumar ta saki zafafan hotunanta da shigar Indiyawa. Shin ko hakan na da alaƙa da wannan labari? Lokaci zai tabbatar. Farko dai shine director ɗin da ya super hit film ɗin nan mai suna Kuda Hafiz na jarumi Fito Jamwal a shekarar nan, ya kuma yi wani film da ya samu lambar yabo a shekarar 2010 mai taken Allah Ke Bande da jarumi Nasiruddin Sa ya yi. Idan wannan labari ya tabbata, zai kasance ba nasarar jarumar Rahama ita kaɗai ba ce, har ma da masana'antar Kannywood baki ɗaya. Masana'antun ƙasashen ƙetare sun fara hango gwanayenmu ta tamu masana'antar suna zawarcinsu. Wannan abin alfahari ne, kuma sai dai jarumanmu su ci gaba da kare martabar Hausawa da addinin Musulunci, saboda su a can a cikin fina-finansu suna yin abubuwan da sun saba wa addinin Musulunci. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Ku dana subscribe domin samun labaran Kannywood da dumi-duminsu daga tashar Hausa Joint. Hausa Joint, taku ce.